kai garba gaba ka rage sautinka in ba haka ba ko motsi ma ba za ka yi. Ka san da wanda kake magana kuwa? Ko ba garba gaba ne sunanka ba, karamin mutum da siffan manya wanda ya dauki rayukan mutane kamar ranki ya shi. To gana a gabanka zan kashe ka kamar yadda na kashe ɗanka in ka isa ka tsere. Ƙarya kake yi, ni ne daidai da kai ba mai. The story centered on a secret organization known as the Days Arrows and the Blade Swords. Their lives efficient with the spies and assassins. Galaba. Zan yi mutuwa irin wacce mazaje suke. Haka babana sha gaya min tarihi na ba zai taɓa bushe. Mutanen kure da baka sun manta ne. Lokacin da suka kashe ɗan jibo. Sai da kashe ta. Na kashe rana. Na mai da hannatu kawai. Dama an ce muku dabbobi ne. Na yi ƙoƙarin tserar da ku daga azabata. Ashe kwanan ku ya ƙare. Galaba. Idan mutum ɗaya suka kashe, a kashe mutum ɗaya. Idan biyu suka kashe, a kashe. Idan ka ƙara shiga cikin lamarina sai na salwantar da rayuwarka. Babu wata ka'ida da ba zan karya ta ba. Intishar Multimedia present you another superpower story, Galaba. Ni ban damu na mutu ba, amma kawai yan bayan nake tausayi. Wayanda ba san hango ba sun sauka. Su ma haka irin wannan tashin hankalin zai riske su. Yaman shiru. Ya kamata ta koyi taurin rai da zafin rai. Galaba. Baba idan mutum ya zage ka makarama, yadda ke ka makarama. Dole zai rabu. To su ba su san sulhun ba, kisa suke, kuma wanda ma zai yi sulhu bin sa suke suna. The secret organization continues to abducting their lives from the troubled background, and they promise to bring down the consequences and stop the battle war from the destroying their lives. Da kake ce mahaifiyarmu, ki dakatar da barde daga wannan rashin imanin da yake yi, saboda ina jiya masa ƙarshen shi. Wannan ba jinin mu ba, ki bari na kashe ta kaina mama. Sake ta! Ba jinin mu bane jinin ubanka ne? Sake ta na ce! Sake ta dan ubanka! Story and screenplay by Nura Mustafa Waye. Kaso ka gaya mana gaskiya me yake faruwa ne? Kwaje! Me kake yi? A ɗebi makamai, a bi su. Ina jin arewa zan yi galaba. Producer Rabiu the King and assistant director by Aminu Lawal Arahuz and Awal Ishaq Rijal Lemo. Ku matsiyata, idan da wani sheki gani. Haba kwaje! Mu shiga mana mutum masa. Kai ba, kwakwalwa ta tana ja. Ina ganin abin da ku ba ku gani. Galaba, directed by Nura Mustafa Waye. Na yi alƙawarin sai na kashe ka da kai da iyalanka, kuma sai na yi galaba a kanka. Galaba.